imani sai manzan Allah da gabana kai kai mun komi tun ba ni ba ni ya imani kai kai mun ya Rasulullahi imani an ga Khadija a da Aisha da sai manzan Allah baban Fati ya Rasulullahi da ya manzan Allah shugabana da ina samara gidan kai Rasulullahi yarda da dawo a gidan ka imani ya manzan Allah ce na dawo a gidan ka kamun guri ya manzan Allah shugabana ɗan yaro ne ke tabbatar ka mai banza sai shi da manzan da zubin manzan Allah wanke wani laifi na imani manzan Allah ce na dawo a gidan ka imani ya manzan laifin da ayyo za ka tsari imani ya mamu shugabana labbai ka ya Rasulullahi imani shugabana sai kai ne na gano sirri ne ko ni ma in ba kai gaiwa ya manzan Allah na gano na san ka na gano ya manzan Allah karari ma karari san ka manzo an wa Aisha shugabana kada min komi ya manzan Allah ne gidana sirrin bai ka bani mai maka da annabina na ji kalmani sai manzan Allah ya karimi jarumi ya yanzu Mahamuda ya karimu ta kai ne na hango da Mahamuda a gano komi aka yi ba kai baya komi ne aka tashi ake so in ba kai dai rabu ma dai baya amsa sai dai da habibu ya karimi sai son kanke bukata yarda ka ya imani neman kanke ta yarda magana ruwa yaushe gamo ne na ni da kace ni ma in zo ta karimi zaman daɗi ya yi min ya imani ka kira da dogari ko da so ne garinka ta madina shi kaɗai ne nan gari ko ina ma daji da gani imami ya mamuda ya imami ya nuna ya